fi sani na da Bello Kano, kuma ina daga cikin shugabannin shi kamfanin Bello Kano.com Nigeria Limited da muka hasasa ta shekaru 17 da suka wuce. Muna yin abubuwa da dama, amma mun fi mai da hankali akan abin da al'umma suke da bukata. Idan al'umma suna cikin problem, so we sit down mu yi tunani mu ga ya za mu fito musu da irin waɗannan mafita, ne solution da za mu iya providing. Kuma mun providing with the solution da sai mu kokari mu monetizing ɗinsa. So muna yin abubuwa da dama, kamar a farm center. Duk wanda ya san ina ne farm center, sama da shekara 10 da aka koma. Akwai ƙananan 'yan kasuwa da duk wanda ya tashi zai yi la'akari da buɗe wajen yin kasuwanci a wannan waje baya sa waɗannan yaran a cikin lissafi. Kowa zai zo ya building ɗinsa ya kuma sa kuɗin da yaran ba za su iya kamawa domin su tsaya da kafafunsu ba. We at Bello Kano mun ga wannan a matsayin opportunity for us, shine muka yi kokari muka acquire land, muka yi building ɗin structure for their own needs. At least we have provided wajen mutum 1000 da yan kai a nan farm center, wanda dukansu a yanzu haka suna can suna kasuwancinsu. So this is one of the problem solving da ya zama muna alfahari da shi. Da kuma mun fi mai da hankali akan matasa wanda suke tasowa kuma suke da buƙatar support, talent. So we venture into the business and we partner together and provide solution. So far abin da dai muke yi. Abin da ya jawo hankali na, in fact ni dai gaskiya na tsinci kaina a business tun ina dan shekara 9. Makocin mu gaskiya ne kuɗi ne, babana talaka. Kuma akwai bambance da na gani na jin daɗin rayuwa da more rayuwa tun ina wannan yaran, saboda makarantar da nake yi local makaranta ce, amma makotanmu kuma makaranta suke masu kyau. Babana ya iya bakin kokarin shi ya sa na a makaranta, amma a nan na gane bambancin. Saboda haka ina dan shekara 9 na fara yin kwangila da shi wannan mai kuɗin makocin namu. Na kwashe mashi itace akan naira 500 trailer guda, na kuma hayi mai gadinsa ya ɗiban min kayan, na biya shi 300 kuma na ci 200. So na kuma san electronics, na kan je kasuwanni tun a lokacin in samu tsofaffin electronics kamar torchlight wanda tsatsa ta cinye, in zo in wanke ta, in samu batirin. Lokacin akwai wata waya 090, akwai tsofaffin batira a ciki. I love electronics, sai in yi reconstructing mai da ita rechargeable light dinga sayarwa mutane. So a lokacin I didn't take it as business, but I want to know menene yasa idan akwai technology, what is the secret behind waɗannan chips ɗin da zaka gani. So ya ta jan hankali na sosai, amma really abin da ya ja ni into business shine akwai lokacin da babana ya bani check ya ce in je in ciro wa babata kuɗi. Lokacin ya yi tafiya kuma yana aiki a wani gari. Da na je banki ciro kuɗin nan, sai na ga cewa akwai wani a zaune a kanta yana kirga kuɗin yana ba wa mutane. Sai na zauna na yi tunani na ce to yanzu wannan shine mai kuɗin duniya da ake faɗe? Ba shi bane. Building ɗin nan waye ya gina shi, yasa wannan mutumin ya mashi aiki. Sai na gano cewa akwai waɗanda suka zauna a tebur suka kawo wannan building ɗin, suka ɗauki ma'aikata. A lokacin kawai na yanke shawara cewa gaskiya ni irin wannan mutumin nake so na zama. I don't want to be an employee, I want to be an employer. I want to be a decision maker. So these are the things. Kuma na san cewa duk wani abu da za ka yi yana da buƙatar ɗaukar lokaci. Aƙalla ba a ƙasar ba kana da buƙatar shekara 18 kafin ka ƙware akan kowace irin harka da kake yi. Saboda haka ko da na shiga makaranta ana koya min, na fara yin sana'a tun a wannan lokaci. As 9 muna sai da rake, muna yin abubuwa, ruwan sanyi, gidan mu akwai fridge, muna ɗaurawa mu je mu sayar. So I have learned to make as many mistakes as possible, and I didn't even know what I'm doing, and I just find myself in business. I have registered my company 18 years ago when I was I think just 21. That's my motivation. Mu a shiga muke da kalubale, amma babban problem ɗin da muke samu shi ne mission ɗin da muke da shi, irin kamfanin da muke so
mu yi shi a nan arewa, babu expertise din, babu waɗanda za ku ɗauka aiki wanda specifically kamar yanzu a China in ka ce kana son engineers kafin safe za ka ga stadium ta cika dukansu qualified engineers ne. But amma a nan maybe idan ka zo ka ce kana neman simple programmer wanda zai zo ce ma ya iya programming din, hasali ba zai ma gaya ma gaskiya ba zai iya ba, shi ma in ka ba shi aiki wani zai ce zai ba wato. Kuma waɗannan most of the things we are doing, they are technologically driven products. So it's one of the challenge shine ba mu da lack of skills da za mu iya employing. Dole sai dai mu ɗauka mu ba da project ɗin mu foreigners su mana ko 'yan Lagos su mana wanda they don't know about our cultural mindset. Number two, challenge din shine partnership, because in our northern part of Nigeria yawanci we are not corporately cultured. We lack corporate culture. So ba ma ɗaukan kamfani a matsayin, in fact it's not even in existence magana ta gaskiya. So if you start a business kana kokarin ku partnering da wani wanda yake irin particular business din haka, sai ka ga ba a wanyewa lafiya da kuma abubuwan ba ya yiwuwa. Batu na uku, government ba wai mu ziga kanmu muke ba ma buƙatan funding daga wajen gwamnati, but amma akwai wani abu da ake kiran shi multiple taxations. 'Yan local government za su zo haraji, in suka zo za su zo da wajen certificate guda 10 suna so dai sai ka siye su. As a startup wannan is one of the most difficult thing to set up your business. Sannan state government ma za ta zo da nata, su ne 'yan revenue. Sannan akwai 'yan FIRS su kuma na federal government suna so ka zo ka biya tax clearance and so on. So baya ga haka sannan akwai su kansu personnel din, su kansu ma'aikatan. Idan ka ɗauke su aiki ba sa mai da hankali, they will be coming very late, they will be telling you their own personal problem, excuses. An ji Bature ya ce so far so good. An yi abubuwa da dama da yawa, alhamdulillah mun yi wuce wasu stages din kuma we are preparing to move to the next. We have a vision in our company daga nan zuwa 2030 kuma muna so ne achieve da irin waɗannan abubuwa. A yanzu mun fara taka wasu matakai, an wuce stage 1, stage 2, an tafi stage 3. Stage 3 din shine muke kokari mu bude PLC, a listing din a Nigerian Stock Exchange, whereby people will come and buy our shares and we expand into various companies. So a yanzu yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi rakarin cewa mun wuce stage 1, stage 2, stage 3. So kuma mun yi impacting positively into the lives of many Nigerians, kuma we are very proud of it. Za mu wuce za mu ga mutane suna yin kasuwanci kuma muna alfahari da abubuwan da suke samu da kuma irin yadda muka canza musu rayuwa. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da muka yi alfahari da shi. Duniya babba ce, tana da faɗi, kuma duk wanda ka ga an halitta shi ma akwai baiwar da Allah ya bashi. You need time. The whole life is a process. You need to learn how to fall and rise up. Keep on doing it. Kuma kake tunanin you are not important. You are one of the best creators God has ever created in this world. But nobody gives a damn. Nobody cares who you are. So prove to the world you are somebody. You have to help yourself and help others. You have to learn to change the society, change the narrative. An gaya mana an ce yan arewa malalata ne, ba mu da ilimi, ba mu da wada dai sauransu. So try to prove them wrong. Try to change your society. Whatever you are doing, do it for the North. Do it for the people of the North. The process is not easy. It takes time. If you want to bring change in your businesses, in anywhere you are dealing, you need at least 18 good years for you to master that process. That is my advice to all of you. Thank you.